wata ruwa mai sanyi. Fiye wata ruwa mai sanyi. Kai, ni kaka saidawa. Wasa ne? Fiye wata. Fiye wata sunan shi. Shi din. To sauke mu gani. Shi fiye wata nawa ne fiye wata? Naira 10. Naira 10. To, amma dai ma ya yi arha wannan abu 10. To. Kan jama'ar kwata. A'a, aradu Allah ba zuwa. Kai na tina, ban girgiza ba. Kai, aradu Allah gaba ɗaya ba su da zaki, aradu Allah. Kai, aradu Allah ɗauki abu ka kataki. Wallahi aradu ban biya. Bani kuɗi. Aradu Allah ba zan biya ba. Ai sai ka bani kuɗi na wallahi. Aradu Allah ban biya. Aradu Allah ina banke kara sandan nan. Aradu Allah ban biya. Aradu Allah ne. Ka ji wanga abu ya taho yana tallan wanga abu fiye wata aka she mai kome? To she kenan na fasa na ɗaya. Ban ji zaƙi ba. Na fasa na biyu shi ma ban ji zaƙi ba. Shi na fasa na uku shi ma babu zaƙi. Shi na she aradu Allah ba zan biya kudi ba shi ne ya shi kwala na yana so in biya kudi aradu Allah in ya takura mu aradu Allah ina jeme ina dige shi da lengeli ba wani a bani aradu Allah ko To kai nawa ne kudinka? Naira 10 ne, naira 30 ne, 10 ne, naira 30 guda uku ya fasa. aradu Allah ni dai kam aradu Allah ba To zan ka gane biya ko ba. kai shi ba yanzu ba dai a salame shi. Bani wallahi. Da mu su yan tallan fiwa ta mace ta ne. To kama gaba ɗaya.